ce ta barki saboda badalar da kika yi shi yasa aka sallame ki a sana'ar. Mun bar sana'ar wa 'yan wahalar. Haka yake. Kin bar sana'ar wa 'yan wahalar. Amma zan dan baki wani magana ne kwaya 2 zuwa 3. Ba ce kika bar sana'ar fim ba, sana'ar fim ce ta baki. Kin san haka ko baki san haka ba? Ba ce kika bar sana'ar ba, sana'ar ce ta barki saboda badalar da kika yi shi yasa aka sallame ki a sana'ar. Amma ina so ki sani in har kin yadda an sallame ki a wannan sana'ar to ki daina amfani da Safara'u. Sunan da kike amfani da shi kike cewa Safara'u Safara'u ko to ina so ki sani fim ya baki sunan. In har kin tsani sunan da gaske kin tsani yan fim kin bar sana'ar wahala to ki canza Safara'u. Dan girman Allah ki cire wannan sunan. In ni ne ke tunda kin bar sana'ar yan wahala ki cire sunan. Kuma ki gane wace kika ki fim ba fim ne ya kinki. Allah tunna wannan sai fim ne ya kinki dan haka ki aje wannan at the back of your mind. Mu min yadda muna ni in ni ne ke ma duk wanda ya kira ni Safara'u wallahi sai kotu ta raba ni da shi. Wallahi tallahi kotu sai ta raba ni da shi in ni ne ke. Amma kuma gashi kina amfani da Safara'u. To hell with you. Ki cire Safara'u. In har kin yadda fim bata yi miki rana ba to ki daina amfani da Safara'u. Kuma ki sani ba fim bane ba ke kika ba fim ne miki duk wani gatan da kika samu har yanzu kike wakar ake bin ki. Kin san bana shiga abin da babu ruwana amma yau na gaya miki ba ke kika bar fim ba fim ne ya bar ki saboda badalar da kika yi babu wanda zai dauko ki saka ki a fim. Ta abin da zaki ki yi tunani kafin ki yi shi ba kande mai abu da kike ba amma tunda kin bar sana'ar ki daina amfani da Safara'u tunda fim ya baki. That's all. Kuji? kuna ji? Kuji? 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 Na bar sana'ar. Kuji ne? Na bar sana'ar. In dai fim ne? Kwalelanki. Sana'ar mu da mutuncinsa. Ke yar maye sana'ar mu kwalelanki. Kisa kake ba? Safara'u go down. One day. Wannan da kuke kallon shi kan bura uban Allah na tuba Allah kar ka tsine in ya tsine za a lalace kusa sunan shi kaca wayo Allah na wallahi duk wanda ta sha wannan abin sai ta canza pants saboda gaskiya abu ne kai ba ku ji ma sunan shi ba kaca ba ma zan ba ku sirrin shi ba wallahi sai kun zo kun siya za ku ji sirrin saboda in na ba ku za ku kamar na cika ku da magana amma wallahi ku zo ku siya sirrin nan kaca duk wata ni'ima yana dawowa da ita sha zaki iya shan shi da safe ko da rana ko da yamma duk lokacin da kika yi nishadi zaki sha zai baki biyan bukatar ki dan na sha ne ba daci ba hamami ba gardi zaki ji shi kamar zuma kike sha yana da dadi gaskiya kun gan shi ba tare da kun damu ba ruwa ne a ciki ku yi amfani da shi yana da kyau the same thing wannan ma haka shi ma ruwa ne amma amfanin su daban-daban ne amma kuma duka zai baki farin ciki tare da mai gidanki wa'annan din ga wani I dey go heaven wannan